watsu dalibai suka zo suka tada sai suka ce a ba su ita. Hukumar makaranta ta nemi agaji da jami'an tsaro da suka bude da zammar su dauko ta da karfi su jefa mota, aiko sai aka sharbe ta. Sun yi harbin bindiga yafi a kirga. Dalibai suka tara suka ce bismillah, in dai kan manzo Allah ne duk a kashe. To ƙarshe duk abin da jami'an tsaro suka yi dai ba su iya kwatatta ga hannunsu ba. Abin da ya faru suka kashe ta, suka yi mata wannan hukuncin na kisa wanda dole ne. To yana da kyau a sani cewa mutanen Sokoto mutane ne masu tsananin haƙuri da kauce mai rigima da tashin hankali, amma fa ba su da sauƙi an taɓa addini. A cikin taɓa addini kuma babu bala'i kamar zagin fiyayyen halitta. Wannan bata abinda ta furta wallahi na bakin cikin da na ji shi da kunnina, kuma na kasa tura ma kowa shi in banda mutane biyu da nake ganin akwai buƙatar don su ɗauki mataki akai. Maganganu da ta faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da limamin Makka ta faɗa musu ba za a kyale ta ba, kai da limamin masallaci shehu ta faɗa musu ba za a kyale ta ba, saboda addini ba wulakantaccen abu bane. So wannan abin da ya faru a hakikani ba wani abu bane illa sakamakon zugar da malaman kiristoci suke yi a coci suna nuna musu ci zarafin musulmi na batanci. Baka taba jin a tarihi wani musulmi ya zagi Jesus ba, ko an taba yi? Mun karantar da ku wannan? Baka taba jin musulmi ya yaga Bible ba, ko an taba yi? Mun karantar da ku wannan? To su karantar da su suke su tozarta. Don haka shugabannin kiristocin Najeriya, musamman wannan da ya tare a Sokoto, yana da kyau a sanar da su cewa don a zauna lafiya muna buƙatar su fito su yi condemning abin da wannan baka arniya ta aikata, su barranta daga yanki izgilin da ta yi, sannan su hada kowane kirista yin irin wannan don zaman lafiya. Ya kamata sauran ƙabilu da al'ummomin da ke zaune tare da mu su iya sanin cewa muna maraba da kowa a cikinmu, muna zaman lafiya da kowa, muna kyautata ma kowa, amma wallahi banda wanda ya tozarta addininmu. Da haka ba za mu ce majami'an hukuma kada ku yi bincike ba, amma a sani wannan lamari da ya faru gare ta uquba Allah ce tabbatacciya ga duk wanda ya abin da ta aikata. Kuma in ba a kame hannayensu aka nuna musu hadarin hakan ba, wallahi ko gobe wani irin haka wallahi sai an koma irin haka. Wannan babu makawa. A kullum muna kira ga a sani cewa musulunci bai ba da umarnin mutum ya ɗauki doka ga hannunsa ba komai girman laifi. Abinda ake bukata shine a kama mai laifi a damƙa shi ga hukuma ta tabbatar da laifinsa bayan bincike sannan ta hukunta shi. Idan mutane suka yaka sun ɗauke nauyin da yake kansu, sawa'un hukuma ta yi abin da Allah ya ɗora mata ko ba ta yi ba. Amma a sani akwai dokar da babu ɗan adam da ke iya binta. Mutum ne ya isko wani ya danne uwarsa yana dukanta, ko yana zaginta, ko ya toshe matarsa yana zina da ita, zai je neman ɗan sanda ne? To idan mutum zai kare uwarsa ko matarsa, wallahi dole ne a kare manzo Allah. Abin da ya faru dinnan jama'a dole ne ya faru, kuma ita wannan Deborah wallahi ta jawo shi. Don haka a daidai lokacin da manyan ƙasa suke condemning wa'yancan matasa da suka fusata, mu ko muna condemning abin da Deborah ta yi, kuma muna neman duk mai hankali ya condemning abin da ta yi, don ana zaune lahiya take tsokana fitina. Muna kira ga jami'an tsaro su saki mutanen da suka kama cikin wannan matasa, kuma sai da duk hukuncin da za a yi musu wallahi ba zai bari a zauna lahiya ba, saboda husata su aka yi. A sake su kawai, sannan a buɗe makaranta a ci gaba da karatu. Ina waɗanda suka kashe janar alkali a Duradu, ba sake su aka yi ba? Laifin ne ya yi masu.
kuma kamar yadda muka ce wannan abin da ta yi da ta yi ma Jesus ne sai an kashe ta saboda mu duk annabawan Allah abu ɗaya ne gare mu ya ku jama'a yanayin mu musulmi musamman 'yan arewa a ƙasar nan yana da ban tausayi game da takaici kaga abin takaici yana faruwa kuma dudda da magana wadda ta dace ba ta iya fitowa daga bakin shugabanninmu yanzu kisan ƙazama arniya guda ya fi duk kashe-kashen da aka yi ta yi a jihar nan da sauran jihohin Najeriya. Wani mawaƙi wanda yake kwaikwayon Aliyu na Mange yana cewa ya ilahal arshi gamu yara hatsaffin cikinmu duk takaici ya ishe mu ga ana faman kashe mu ba a girmama tamu rayuwar ba yau arewa maza da mata kuntatan mu tana yawaita ga musifu sun tsananta ga shi kowa ya kawaita ba mu san manufar ubangiji ba mun zama gwiwa a sare kowanne mu ido a zare ko ana son ne mu kare namu tarihi a share tamkar ba a yi mu yan adam ba yace rabbi ga kukan mu mun kai tunda ba mai jin mu sai kai mai isar daukan matakai zan jalali ka ba mu jin kai ne ga ta mu ba wani ba daga ƙarshe ina kira ga malamai da limamai da duk masu wa'azi da karantarwa a yawaita bayanin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan Allah da bayyana matsayinsu domin mu san su mu so su mu girmama su mu ba su kariya a kowane lokaci ina ba da shawara a dawo da karatun littafin Ash-Shifa bi ta'rifin huquqil Mustafa na sassa da ake karantar da shi a gidanmu ana karantar da shi a zaurin malam boy ana karantar da shi a zaurin malam babi ana karantar da shi a zaurin malam mujeli kai duk wani zaure a Sokoto ana karantar da Ash-Shifa to ina ba da shawara ga matasan malaman sunna ko ina a sa wannan littafi a masallatai don a san darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gwama shi da littafin As-Sarimul Maslul ala shatimin Rasul Ibn Taymiyyah kiristoci abokan zaman mu ci gaba da zaman lafiya da su da nuna musu jallayin da muke da shi wanda ba a tsallakawa mu kuma ci gaba da kyautata musu matuƙar ba su cutata mana ba ga addinin mu ta haka sai mu koya musu ɗabi'un addinin musulunci masu kyawu sannan ina ba da shawara a yi dokoki a gyara dokoki ina cikin kwamitin da suka yi gyaran dokoki Sokoto State Laws shekara ta 2000 yau shekara 22 kenan karkashin jagorancin barista Umaru Dahiru Tambuwal wanda daga baya zama senator ya yi zama kwamishinan shari'a a Sokoto 1979 to 83 da barista Yahaya Mahmud marigayi na Kaduna da wannan chief